Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Mun ga inda mai girma ministan noma, ministan kiyo ya kai ziyara a ma'aikatar Iniran inda ake huddo iri na noma na kowane ɓangare wanda ake shibkawa a cikin ƙasanmu ta Nijar. Wato wannan ma'aikata ta Iniran ma'aikata ce wadda ta shahara kuma suka ƙware wajen huddo iri wanda manoma za su yi amfani da shi, yadda manoma za su samu iri mai inganci wanda za su shibkawa domin a samu abinci mai inganci har a kai ga matakin samun abinci wadatacce a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wato mai girma minista ya kai wannan ziyara ne a wannan ma'aikata kusan tun bayan shekaru kusan 10 da ma'aikatan wannan ma'aikata suka bayyana cewa babu wani minista da ya taɓa kai ziyara a wannan ma'aikata domin ya ga halin da wannan ma'aikata take ciki, domin ya san menene wannan ma'aikata ke bukata. Tsawon shekaru 10 kenan babu wani minister ko kuma wani DG ko kuma wani director da ya kai ziyara a wannan ma'aikata ta Iniran domin inganta harkar noma a cikin ƙasarmu ta Nijar. A nan nake kira ga al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, musamman shugabanninmu da suka bullo da wannan tsari na harkar noma. Wallahi ba ƙaramar nasara ba ce ba aka ɗauko, kuma ba ƙaramar hanya ba ce ba aka ɗauko, domin wannan harkar ta noma ita ce hanya mafi kusa ga talaka, wadda talaka zai samu sauƙi, wadda talaka zai samu wurin dogaro domin samun abinci mai inganci a cikin ƙasa. Ina kira ga 'yan uwa 'yan Nijar da waɗanda suke yin harkar noma, da waɗanda ba su kai ga fara harkar noma ba, da ma wanda ke sha'awar shiga cikin harkar noma har da kiyo. Dukkan 'yan ƙasa mu haɗu mu riƙe harkar noma. Tun farko ƙasanmu ba a san mu da wani abu ba face illa noma da muke yi. Yau wannan noma shi ne muke taƙama da shi iya gwargwadon iyawar ƙasanmu. Amma yau Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo mu gwamnati ta shigo cikin wannan harka, ta shigo cikin wannan tsari. Yau har gwamnati ta ƙaddamar da babban tsarin da ƙasa baki ɗaya za a aiwatar da shi a kowane mataki a kuma kowace jiha. Kenan matasanmu har a kullum mu ne manyan gobe, har a kullum bayanmu ne ake kallo, kuma mu ne ake haskaka ma gobe a ina ne makomar matasanmu za ta tahiya. 'Yan uwa 'yan Nijar, wannan shi ne abin da ya kamata a ce matasa mu mai da hankali a kai. Yau dukkan kowane matashi a cikin ƙasarmu ta Nijar, idan dai har zai kama harka ta noma a iya gwalgwadon ƙarfin shi, a iya gwalgwadon iyawar shi, insha Allahun Allah ya so ya yarda za a cimma guri kuma za a cimma abin da ake so. Domin ba kai tsaye ba ne ake tasowa a samu abin da ake so kai tsaye. Kenan kowane abu yana da matakin shi. To cikin wannan harka gwamnati ta shigo, ana cikin ware hilaye manya-manya domin a aiwatar da wannan harka ta noma. A nan kiran da muke yi ga gwamnati da ta bullo da wannan tsari ƙarƙashin ma'aikata ta ONAHA da suka bazama ko'ina a cikin ƙasa aiki suke. Wannan tsari abin da ya kamata gwamnati a ƙara hiddo manya-manyan hektar hilaye wanda ya kamata a ce an gyara su domin wannan noman
waɗannan matasan dai da muke magana a kansu ba wai ala dole ba don mutum ya tashi gidansu bai noma ya ce shi har abada ba zai noma ba. Ya kamata a ce gwamnati a huddo wani ƙudiri, a huddo wata doka wadda za ta tilasta ma kowane ɗan ƙasa wajibin shi ne ya yi noma ya yi kiwo, kan mu dogara da duk sauran wasu abubuwa. Yau a duniya idan ka ɗauki ƙasashe waɗanda suke tunƙaho da kansu a fagen noma, in ka ɗauki ƙasar Indiya, in ka ɗauki ƙasar China, in ka ɗauki ƙasar Pakistan, waɗannan ƙasashen sun shahara, kuma shahararsu a ina ne ta kai? A fagen noma ne, kuma wannan noman shi ne ya sa waɗannan ƙasashen suka kai ga inda suka kai. Kenan don haka mu ma gwamnati ya kamata a huddo mu wani tsari, wani ƙudiri wanda zai tilasta ma kowane matashi ya yi noma. Gwamnati ta hiddo tsari wanda za ta iya taimaka ma kowane manomi a iya gwalgwadon noman da yake yi, a iya gwalgwadon abin da zai iya nomawa. Duk da mun ga cewa ma'aikatar ONAHA tana ka tashi a kan wannan aiki, to muna buƙatar a ƙarawa, sabida matasan Nijar da ke wawwace a ƙasashen duniya, kamar yadda wani ɗan uwa ya yo mini saƙon shi, ya ce matasanmu da ke wawwace a ko'ina a ƙasashen duniya, ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki na dakatar da hutan matasanmu daga cikin ƙasa zuwa wasu ƙasashe. Wannan yana ɗaya daga ciki, mu samu harkar noma a cikin ƙalƙashin wannan noman, a ƙalƙashin shi kaɗai idan aka yi kamfanoni da za su hutawa masu sarrafa waɗannan abincin da ake nomawa, masu sarrafa irin waɗannan kayayyakin cikin ƙasa da ake nomawa. Allah ɗaya yayi yawa da irin kamfanonin da za su yaɗuwa a cikin ƙasanmu. Allah ɗaya ya san irin yawan kamfanonin da za su samuwa. A ƙarƙashin waɗannan kamfanoni, Allah ɗaya ya san irin dubban matasan da za su samun aikin yi a cikin dukkan waɗannan kamfanoni. Kenan muna kira wannan kan mutane su ga mun mai da hankali akan harka ta noma shine tushen kowace ƙasa. Duk kowace ƙasa da take so ta zama ƙasa cikakkiya mai inci a duniya, to ta hi ƙarhin abincin da za ta ci a cikin gidanta har ta kai ga matakin hidda shi waje. Yau kokowan mu ƙasar mu ta Nijar mu kai ga wannan matakin, har mu kai ga tsarin cewa yau ƙasar mu ta Nijar za mu iya hidda abinci mu kai shi ƙasashen waje. Amma duka wannan bai samuwa sai matasan nan gwamnati ta jawo su, an kuma tilasta musu da dole su yi. Wannan shine mataki abin da muke da bukata gwamnati ta ƙara mai da hankali a kai. 'Yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi, insha Allah ya so ya yarda.